So when in Aparua life Metama hospital in the Nazo Uchiwa aka express number bushi naga wannan bawa Allah wani ya kade shi ya gudu kuna gani na kawo shi asibiti kuma sun kisa karbe shi nayi magana DPO ya ce na hanyar shi amma wai sun ce sai a tafi National Hospital kun gani ga mu life a Metama hospital kuna kallo taimako ya zama masifa yanzu a kasar nan so asibiti ma sai mai gata ake dauka ba kowa ake dauka ba tashi wannan duk mutane ne da suka taimaka lokacin da aka yi wannan abin na kuma dauke su a mota na kawo su saboda haka yanzu suna cewa mu kai shi National Hospital ni kuma na ce ba zan je National Hospital ba su sauke shi ku sauko da shi ku aje musu shi anan ku dauko shi ku aje musu shi a bakin kofar nan duk abin da za su yi ku sauko da shi ku aje musu shi anan ku sauko da shi ku aje shi anan gurin kai magana ta za ta ci kofuwa dauko shi ku aje shi anan gurin I'm not going to any hospital. This is a government. This is a government. No. You can't. So this is life. You are seeing us make a man with our life. Nigerians, you are watching. Nigerians, you are watching. I'm live on Facebook. I will pay.